ne fasarauta gida biyu, wajen uba kun yi gado ƙasa ta Borno, wajen uwa kun yi gado gidan Gubawa. Kakan Arawa shi dai babarbare ne, kakar Arawa ba Guba ina wuninki, diya ta Baura kai ga uwar mazaje. Shikan sarauniya mangu kuce a Kazzam, shika na Baura gaishe ka kai a Kazzam. Tushen Arawa aka zama aba na Salma, mai gida hudu, gida hudu, mai gida hudu, sarki mai arewa sallama.